Shin ka taɓa yin tunani akan dalilin da ya sa muke yin alwala kafin mu yi sallah? Domin kowane ɗigon ruwa ba wai kawai datti ne ke wankewa ba, yana wanke zunubai da kuma sake-saken shaiɗan daga zuciyarka. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a lokacin da musulmi yake yin alwala, zunubansa suna fita daga jikinsa ta fuskansa da hannayensa da kuma ƙafafuwansa daga wannan ruwan da yake yin alwala har sai ya tsarkaka gaba ɗaya. Amma tambayar a nan ita ce, ta yaya za ka ji hakan a zuciyarka kafin ka yi kabbaranka na farko a cikin sallah? To yanzu ka ƙaddara a lokacin da kake face ruwa daga hancinka, kana face alfahari ne da jiji da kai da girman kai domin a cikin 'yan daƙiƙu kaɗan za ka tsaya a gaban wanda ya halicce ka. Sannan ka ƙaddara lokacin da kake wanke hannayenka, kana wanke gaɓoɓuwan da nan gaba kaɗan za ka ɗaga su domin rokon Allah, kana rokon rahamansa. Sabida haka alwala ba wai kawai matakin farko ne na yin sallah ba. Shi mabuɗi ne wanda yake buɗe sallah. Sannan kuma lokaci ne da kake tura saƙo zuwa ga zuciyarka kana sanar da kanka cewa zan gana da Ubangijina. Amma yaushe ne ƙarshe da ka ji hakan a jikinka kafin ka yi kabbaranka na farko? Domin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce za a kira mabiyansa a ranar tashin alƙiyama, fuskokinsu suna masu haske da kuma hannayensu da ƙafafuwansu suna sheƙi amma a ta alamar alwala. Sabida haka ka ga alwala ba wai ruwa ne kaɗai ba. Shi ɗin haskenka ne a ranar da za ka tsaya a gaban Allah.